sayyada Fatima, ɗakin sayyada Fatima. ɗakin sayyada Fatima, ɗakin sayyada Fatima. Ya bismillah ya satirin, ya Allahu ya gafirin, bai ikon yabo kadirin, in yabi sayyada Fatima. ɗakin sayyada Fatima, ɗakin sayyada Fatima. Ƙara salatika mai yawa ga annabu gayatul kusuwa, an sabu hasken zuwa, don annabu sun sallama. Shehu Tijani haske kake, gon annabu jika kake, barhama ya faɗa ya kake, dole rijalu su sallama. ɗakin sayyada Fatima, ɗakin sayyada Fatima. Sidi Siraja jikan nabi, mai faila a ƙaran zubi, sulalatul abi ɗalibi, komai kun kace an gama. Ɗaki na ita ko in yaba, ɗaki mai dubun martaba, ɗaki mai cikan ladduba, ɗakin sayyada Fatima. ɗakin sayyada Fatima, ɗakin sayyada Fatima. Ɗakin nan da girma yake, da sharafa'u a ciki suke, ko Jibrilu maula yake, ɗakin sayyada Fatima. Zamiluli da annabu ya ce alfaɗin hasu sai ni ya ce ha'ula'i ahlu baiti ya ce a ɗakin sayyada Fatima. ɗakin sayyada Fatima, ɗakin sayyada Fatima. A cikin ɗakin ne wata rana da annabi ya taho ya zauna, yanayi ta rarraba aljanna a ɗakin sayyada Fatima. Ɗakin rahama da jin kai duka, ɗaki na tasarrufin rayuka, abu aka ƙara lunka maka sai ɗakin sayyada Fatima. ɗakin sayyada Fatima, ɗakin sayyada Fatima. Duk wani mutum cikin duniya a ɗakin an kamai tarbiya, ba ma sahabai ba har an biya sun san sayyada Fatima. Sharifi ko ina ya fito, sunan ɗakin ɗai zai ambato, a gane yana da mukamatu, ahlu baiti sayyada Fatima. ɗakin sayyada Fatima, ɗakin sayyada Fatima. Duk matsayin shehu na Jelani da mukamin shehu na Tijani, bana in gausin zamani a ɗakin sun ka shawo zuma. Ɗakin sayyada Fatima, cikinsa kaunu ke hidima, ga ɗakin inta do al'umma, amawa hadda duk maluma. ɗakin sayyada Fatima, ɗakin sayyada Fatima. Ɗakin fiƙihu da tauhidi, ƙur'ani ma faɗar wajidi, nan ne rabbu ke shuhudi a ɗakin sayyada Fatima. Innal mawaddatu bayani take, walla saufa bayyana shi take, ɗakin ƙasa ba kamata sama. ɗakin sayyada Fatima, ɗakin sayyada Fatima. Ɗakin da Batula ke murmushi, ɗakin da Ali yake karkashi, ɗakin da idan har ka shigo shi aljanna take ma sallama. Ɗakin da cikinsa ba zunubi, ɗakin ne gafara ke tabi, ɗakin Ali ɗan Abi ɗalibi, gashi ɗakin sayyada Fatima. ɗakin sayyada Fatima, ɗakin sayyada Fatima. Asalin sharafa'u nan ne yake, tsarkin sharafa'u nan ne yake, bayanan sharafa'u nan ne take a ɗakin sayyada Fatima.
zube kasa duk su kai gaisuwa, ruhanu da jinnu dun na zuwa din su ga ida sayyada Fatima. Ɗakin sayyada Fatima, ɗakin sayyada Fatima. Ɗakin aka haifi Hassan ciki, ɗakin aka haifi Husaini ciki, Husaini da Zainaba na ciki, wani ɗaki zai magardama. Ilimin duniya a ɗakin yake, ilimin lahira a ɗakin yake, basirar kauniya nan take a ɗakin sayyada Fatima. Ɗakin sayyada Fatima, ɗakin sayyada Fatima. Ilhama daga ɗakin ta zo, ma'arifa ma a ɗakin ta zo, ɗauke shamakai da yayi hazo daga ɗakin suka shigo al'umma. Duk wanda ya zan wali a can, ko kan zanna Allah a nan, daga ɗakin an kama saye ne, in ɗakin ya san ka to ka gama. Ɗakin sayyada Fatima, ɗakin sayyada Fatima. Maulati zara nan zan tsaya, ina tuba ina ma'agiya, ki daga ni ki tsalkaken anniya, don ni yabo ya kai har sama. Allahumma salli ala Fatima wa ala ali sayyada Fatima wa ahbabi sayyada Fatima da ɗakin sayyada Fatima. Daga Allah ƙara karama. Ɗakin sayyada Fatima, ɗakin sayyada Fatima. Ɗakin sayyada Fatima, ɗakin sayyada Fatima. Ɗakin sayyada Fatima, ɗakin sayyada Fatima.